Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa wannan rana ta Juma'a, hajji babbar rana. Duka albarkatun da suke cikin ta Ubangiji Allah ya sada mu da su, duka kuma sharrukan da suke cikin ta Ubangiji Allah ya kare mu. To jama'a, wannan lokaci ne wanda muke gaba sanyi da zafi. Ala kulli halin dai kowa ya sani cewa gaba sanyi da zafi da lokuta ne wanda ake dan samu dan muraye dan zazzabi dai haka da sauransu. To ina mai baku shawara dan Allah dan Annabi kowa ya kiyaye kansa, sannan ya san wannan mataki zai dauka domin kare lafiyarsa, tasa da ta iyalinsa. Misali, lokacin da ya sanyi kowa ya sani cewa sanyi wani abu ne wanda yake zuwa ya addabi dan adam. To ya kamata duk wani abu da zai rage maka shi, kama kayan sanyi haka da sauransu, ya kamata kowa yan tattare su, ko ba haka ba, domin fa sanyin nan wallahi ma irin Baba Buhari ne, domin shi ma duka zai bala alamu sun nuna haka. Kuma daman ga zafi mun riga mun sha shi ba dan kaɗan ba. To jama'a, na gode.